Mata, ku saurara da kyau. Kuɗi yana da muhimmanci a aure, amma kuɗi kaɗai ba shine abin da yake tabbatar da cewa namiji ya zama cikakken miji ba. Aure ba wai neman wanda yake da aljihu mai kauri kawai ba ne. Aure yana neman mutumin da yake da tsoron Allah, hankali, alhaki da iya jagoranci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa", ma'ana Allah ya ɗora wa maza nauyin kulawa da tsayawa kan alhakin iyalansu. Saboda haka, kafin ki tambayi namiji nawa ne yake samu, ki kuma tambayi kanki, shin yana da tsoron Allah? Shin yana iya ɗaukar alhaki? Shin idan matsala ta taso, yana neman mafita ko yana guduwa? Shin yana sauraron matarsa cikin hikima? Shin yana iya kare mutuncin gidansa? Shin yana iya jagorantar iyalinsa zuwa abin da Allah ya yarda? Domin akwai mutum mai kuɗi sosai, amma ba shi da kwanciyar hankali, ba shi da tausayi, ba shi da alhaki, kuma baya iya jagorantar gida. Haka kuma akwai mutum wanda dukiyarsa ba ta da yawa, amma yana da ƙoƙari, amana, tsoron Allah, kyakkyawan hali da kishin iyalinsa. Wannan ba yana nufin ki yi watsi da batun kuɗi ba. A'a, nauyi ne akan namiji neman halal, ciyarwa, sutura da kula da iyalinsa gwargwadon ƙarfinsa. Amma kada ki manta, kuɗi kayan aiki ne, hali da jagoranci su ne tushen gida. Saboda haka, yayin da kike neman miji, kada ki kalli abin da yake da shi kawai. Ki kalli wanda yake zama idan yana cikin wahala. Ki kalli yadda yake mu'amala da iyayensa. Ki kalli yadda yake magana da wanda ba shi da abin da zai amfane shi. Ki kalli tsoron Allah ɗinsa. Domin aure na gaskiya ba a gina shi da kuɗi kawai ba. Ana gina shi da imani, amana, haƙuri, tausayi, alhaki da kyakkyawar mu'amala. Allah ya ba mu mazaje nagari da mata nagari, ya sa gidajenmu su zama gidajen rahama da natsuwa. Amin. Idan kin yarda cewa hali da jagoranci sun fi muhimmanci fiye da kuɗi kawai, ki tura wannan saƙon ga wata 'yar uwa da za ta amfana da shi.